za ta fashe. Assalamu alaikum jama'a, sunana Usman Muhammad Fulani, kuma jarumi mai shirya fina-finai kuma darekta a masana'antar Kannywood. Ina mai farin ciki sanar da ku cewa zan sake wannan fim ɗin da shahararre mai suna Amaryan Madagwal. Amaryan Madagwal shirin fim ne na barkwanci kuma da abubuwan al'ajabi da soyayya. Zan sake muku wannan shirin ranar Juma'a 2 ga watan Julai. Insha Allah misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ina Usman M Fulani. Usman M Fulani ke gabatar muku. Na tarwatse Madagwal. Shirin barkwanci. Amaryan Madagwal. Uban da ne kurtu? Ko sai na kashe ku wallahi. Duk motocin da ke gidan nan sai a ce mun kin fita ake kana bin kuma kin san yanayin security inda muke fama da shi. Ina diyata? Ina da right inda zan fita in je inda nake so a lokacin da nake so kuma in da a lokacin da nake so. Yanda na kwahi kawaku Allah kuma ya kama su kwasa mu. To ai muna da shi. Kai farko ne fa? Yalla bai. Kuna haurawa gidan mutane in mai gida din ya tashi sai ka buka mai amma dole sai ka using da matan shi. Kudin siyan baki zaka bada koya. Ni da abokanai na suka rako ni me yasa ban ce a bada kudin zariya ba. Ba za ka tsaya ba. Wayo. Kai in ma tutun za ka yi ai ya kamata a ce kayan mai tauri amma haka ɗaya kai zawo. To ka yi murmushi. Haka ake murmushi? Da Allah in aure banza ne ke ma ki je ki. Za ka raba ta da danginta ba kuma yarinya ce yar dangi. Yar dangi? A siga ce ko kantu. Yanzu nan ya fita daga nan. Kana nufin ya shigo gidan nan? Bare ku. To wannan shigon fa da na ganshi da afa firgici haka. Wallahi Allah bai ni ma ka ganni nan. Wallahi wani naje na sare wuya. Kai! You are bastard! Shiri na musamman.